So guys, barkanku da wannan lokaci, fatan kuna lafiya. Zan nuna muku yadda zaka yi linkin hamster combat ɗinka da Binance Exchange. Kai tsaye mu shiga Telegram namu. So zaka danna play in one click. So da zarar hamster combat ɗinka ya buɗe kamar haka yana loading. So zaka yi collecting claim saboda ban shiga ba already. So in ya buɗe zaka zo nan wurin inda aka sa airdrop. Daga nan kenan in ka shigo airdrop za ka yi selection exchange a nan. Exchange da kake da su ga Binance, ga OKX, ga Bybit, wannan kuma Telegram wallet. So za mu danna Binance tunda ita za mu using da ita. Ka danna Binance za ka danna yes I have it. So nan gashi sun ce ka sa address ɗinka na Binance nan kuma ka same mu kenan. Allah alhamdulillah ka shafi. So za ka yi minimizing haka kai tsaye ka tafi Binance ɗinka. Ka shigo Binance naka. So a cikin Binance ɗin dai sai ka shiga deposit ɗin. So za ka yi searching abinda za ka yi turo. Abinda za mu sa shine za mu sa anan sai mu sa hamster HMS. Gashi ya zo hamster combat. Sai ka shiga kan hamster. So za ka yi selecting tone. Sai ka danna OK. Make sure ka copy wannan shine address ɗinka. Wannan shi kuma memo shi ma kai copy sa. So za mu fara copy address ɗin. Idan kai copy address haka nan kenan in ka taba gashi na address yayi copy sai ka minimizing sai ka shiga Telegram naka. Zai kuma baya sai ka da inda yake kan deposit. So address ɗin da kai copy za ka yi long press ka ajiye shi a nan sai kai minimizing sai ka koma cikin Binance naka sai kai copy saka memo ɗin nan kenan. Shi ma kun ga copy successful sai ka dawo cikin Telegram naka sai kai paste nasa. Ɗayan kuma za ka duba nan shine recording address gashi kun gan shi JMB za ka yi confirming kenan. Za ka iya minimizing haka ka tabbatar gashi nan ED karshe JB EQ dan ma EQ sai ka dawo cikin Telegram naka sai ka danna yes save. So gashi nan well done, you are done. So kun ga na kai na Binance sai kai back haka za ku ga yayi selecting exchange din da ka kai zai yi selecting nan wurin kenan. Nan wurin gashi nan yayi tick za ku ga iya ita kadai ne